Da yawan mutane ba su san irin ƙarfin da Najeriya take da shi ba, wasu kuma sun sani amma sun yi biris. Hankalin wasu daga cikin 'yan Najeriya ya tashi tun bayan da ƙasar Amurka ta bayyana sanarwar cewar za ta ɗauki mataki a kan Najeriya. Amma kafin wannan ya kamata a matsayinka na ɗan Najeriya ka san irin ƙarfin da ƙasarka take da shi, wanda wataƙila hakan zai kwantar maka da hankali har ya baka ƙwarin gwiwa kan abin da ke faruwa tsakanin Najeriya da Amurka. Shin ko ka san cewa ƙasar Amurka ta daɗe tana yaƙar Najeriya tun a shekarar 2003 har ya zuwa yau? A zahiri ko a baɗini, wannan manuniya ta samo ne daga bayanan da ɗan majalisa a ƙasar Amurka wato Scott Perry ya fitar a shekarar da ta gabata, inda ya roƙi Amurka ta daina ɓannatar da kuɗinta wurin tallafawa ta'addanci a Afirka, musamman Najeriya, ta ƙarƙashin gidauniyar United States Aid wadda aka fi sani da USAID. Bari mu yi bayani akan ƙarfin soja ko kuma ƙarfin izza da Najeriya take da shi. Ƙungiyar Boko Haram tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi mafiya haɗari a tarihin duniya, wanda har a shekarar 2014 ta zamo ƙungiya ta farko wacce ta fi zubar da jini a gabaki ɗaya duniya. Boko Haram ta fara aiwatar da harin ta'addanci a shekara ta 2003 ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Yusuf, wanda har ya zuwa yanzu tana ci gaba da aiwatar da ta'addancinta. A tsakanin shekarar 2011 zuwa shekara ta 2018, ƙungiyar Boko Haram ta kashe aƙalla mutane 37,500. A shekarar 2018, UNDP ta fitar da bayanan cewa jihohin Borno, Yobe da Adamawa an samu adadin mutanen da suka mutu kimanin mutum 32,770 a shekarar 2009 zuwa 2016. Bisa rahoton da aka fitar a shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025 ya bayyana cewa jimillar mutanen da suka rasa rayukansu a hare-haren Boko Haram sun kai zuwa mutum 350 daidai. Wannan shi ne ta'addancin da Boko Haram ta yi a Najeriya daga shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2025. Bari mu yi duba ya zuwa ƙungiya mafi haɗari a ƙasar Amurka, wato ƙungiyar IS wadda aka fi sani da Islamic State. Ƙungiyar IS ta kasance ƙungiya mafi haɗari har ila yau a shekara ta 2014, inda ta kashe mutane aƙalla 33,000 a shekarar kaɗai. Sannan daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2018, ƙungiyar IS ta yi nasarar kashe kimanin mutum 20,000 zuwa mutum 25,000. A shekarar 2019 zuwa shekara ta 2023, ƙungiyar IS ta kashe aƙalla mutum 2,000 zuwa 5,000 a ƙasar Amurka. Sabuwar ƙididdigar da aka fitar a shekara ta 2024 ta nuna cewa ƙungiyar IS ta kashe aƙalla mutum 1,805 a ƙasar Amurka. Jimillar mutanen da suka rasa rayukansu a Amurka ta dalilin ƙungiyar IS sun kai aƙalla mutum 200,000. Wannan ya faru ne daga shekarar da aka kafa ƙungiyar IS zuwa yau. Abin da za mu tuna shi ne akwai tazarar aƙalla shekara 6 tsakanin ƙungiyar Boko Haram wacce take gudanar da ta'addancinta a Najeriya da ƙungiyar IS wacce take gudanar da hare-haren ta'addanci a Amurka. Wannan ya nuna cewa idan har ƙungiyar IS za ta ci gaba da kai hari a nan da shekaru 6 masu zuwa, wanda za a daidaita tsakanin ƙungiyar Boko Haram da IS a ƙasashen da suke kai hare-hare, zai nuna cewa ƙungiyar IS za ta yi ɓarna fiye da yadda Boko Haram ta yi a Najeriya. Abin da kowa yake magana a nan shi ne, menene dalilin da ya sa ƙungiyar Boko Haram suka gagari gwamnatin Najeriya, kuma a haka muke tunanin za mu iya yin nasara a ƙasar Amurka? Ƙwarai. Duba da yadda ƙungiyar Boko Haram take aiwatar da hare-haren ta'addanci a Najeriya, kwatankwacin haka ne ƙungiyar IS take gabatar da hare-haren ta'addanci fiye da yadda Boko Haram ta yi. A matashiyarmu na faɗi cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta daɗe tana yaƙar Najeriya fiye da shekara ta 2003 har ya zuwa yau, amma Najeriya
tana yin nasara a kanta, inda hare-haren ta'addancin suka daƙile daga lamba ta 1 mafi haɗari a duniya. Ƙungiyar Boko Haram ta dawo lamba 5 daga cikin ƙungiyoyi masu haɗari a tarihin duniya. Baya ga wannan, mutane za su yi mamakin to menene amfanin makaman yaƙinmu, ko kuma wane makaman yaƙi ne Najeriya take da su wanda muke tunanin za su kai mu ga nasara ko wasu abubuwa makamantan haka. Ka tuna, ban ce Najeriya ta fi ƙarfin Amurka ba, amma kada ka yi tunanin Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi rauni. Ka tabbatar da cewa ƙasarka Najeriya ƙasa ce mai daraja da kayan yaƙi a tarihin duniya. Bari mu yi duba ya zuwa wasu makaman yaƙi wanda Najeriya take da su. Mun sani cewa Amurka tana da missiles da nukiliyoyi wanda ba mu da su a Najeriya, amma muna da wasu makamai wanda a duniya muna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka mallake su, ko kuma mu ce iya Najeriya kaɗai muke da su, kamar motar yaƙi ta MRAP wadda a Najeriya ake ƙera ta. Sannan kuma mu kaɗai ne ƙasar da muke da ita a duniya wanda sauran ƙasashe suna da buƙatar ta. Bayan wannan, akwai jirgin yaƙi na Super Tucano wanda ƙasashen da suke da shi a duniya ƙasashe ne ƙididdigu. Ƙasashen da suka mallake shi sun haɗa da Najeriya ita kanta, Indonesia, Portugal, Mali, Lebanon, Paraguay, Uruguay da wasu 'yan ƙasashe 'yan ƙalilan. Wannan jirgin yaƙi na Super Tucano, Najeriya ta mallaki aƙalla guda 12, wanda ya ba ta damar zamowa ƙasa ta ɗaya wurin mallakar mafiya yawan waɗannan jirage. Bayan wannan, akwai tankar yaƙi ta BT4 Main Battle Tank wadda ƙasar China take ƙera. Baya ga Najeriya, ƙasashen da suka mallaki wannan tankar yaƙi sun haɗa da ƙasar Thailand, Pakistan da kuma Bangladesh, wanda Najeriya ta mallaki wannan tankar yaƙi har guda 6. Jiragen helikwafta na Mi-35 da Mi-24 suna ɗaya daga cikin manyan jiragen yaƙi da ake alfahari da su a duniya. Bayan Najeriya, ƙasashen da suka mallaki waɗannan jirage sun haɗa da Rasha, India, Algeria, Serbia da kuma Belarus, inda Najeriya ta mallaki aƙalla jirgi 12 na wannan jirgi. Samfurin bindiga ƙirar AK-103 wanda suke a AK Family suna daga cikin bindigu mafi haɗari wanda Najeriya ta mallaka. Bayan Najeriya, ƙasashen da suka mallaki nau'in wannan bindiga sun haɗa da Rasha, Ethiopia, Venezuela, India da wasu sassa na ƙasashen duniya masu ƙaranci. Bayan wannan, wasu daga cikin manyan makaman yaƙi da Najeriya ta mallaka sun haɗa da MRAPs wato APC da kuma Artillery Rocket System, Navy OPVS da kuma drones. Baya ga waɗannan makamai, ƙasar Najeriya tana da wasu ƙananun makamai wanda take amfani da su ko kuma take ƙerawa a gida Najeriya. Koma dai me kenan? Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, amin summa amin.